to mutane sun bi sun dagura Ahmad Musa wai na takura musu da Ahmad Musa. To bari mu mahaukatan masoyan Ahmad Musa ne to in faɗa muku shi. Ni mawaƙinsa ne kuma dole in nuna shi, in faɗe shi, in nuna shi, in kira sa, in faɗe sa. So da daman kana ji ba ni asali ma fa in ga ma akwai wanda daman ni dole ma ina faɗa masa ko saboda shi, saboda mahasadi ne akan Ahmad Musa. Da haka mu saboda baƙin cikin da yake wa Ahmad Musa shi ba kawai shi fa in dai zan faɗa Ahmad Musa ko ya tsanan ambaci Ahmad Musa ne to ya zai yi da ni? Ya zai yi da ni? Dole ya haƙuri kuma dole mu faɗa Ahmad Musa gama gaskiya. Yanzu muka fara faɗa mana kuma ni mawaƙinsa ne kuma masoyinsa ne dole mu faɗe sa. Dan haka duk wanda zai mun uzuri ma ya mun uzuri akan Ahmad Musa shine kawai. Za mu faɗe shi kuma yanzu muka fara nuna Ahmad Musa a media billahi lazi. Nan gani ko kuɗin mu zai ƙare sai mun yi nuni akan Ahmad Musa. Ni fa akan Ahmad Musa ba abin da ba zan yi ba in gama gaskiya kenan. Saboda mu masoyinsa ne muna son sa da gaske. Shine kawai.